Wannan shiri da za ku kalla tashar Sunna TV ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Algaita Studio masu barbudar fassara. Godiya ta musamman ga waɗanda suka tallafa wajen ɗaukar nauyin wannan fassara. Muna musu fatan alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Amin. Gargaɗi. Hukumar gidan talabijin ta Sunna TV bata amince wani ya sanya ko ya sarrafa wannan fassarar ba sai da izinin ta rubutacce.